gabni ina kai da kai ka taka da fiya shugaba Allah dan isar annabi baitocin gashi zangiwa mai matsayin da duka mai fata mai gado haki karsa ba ala salati ya rabbana kuma habudu mai martaba sarkin aljani da mutum mai matsayin da ban san shi ba Allah har da alaye sahabbai ni bazan bar su ba sun fansa da rai da jiki dan kiyaye martaban shugaba sharti jana harji ali san ku da dai bazan bar shi ba shabbar haba gausul azam bazan so maki in ka ba jagayya uban tafiya Mawla ya kasa ni gaba narike cikin annabi in yi yaban da ban san shi ba tunda na kare yin gaisuwa zan juya cikin baitika da yabo gurin annabi in kira masa dafiya muntaka in rera cikin nutsuwa na nutsa in dan haraka tabata ina rangaji a sauka da lafiya shugaba ni wallahi san ka nake na rasa yadda ma zane yi na rasa yadda za mu haɗu dani ina cikin yanayi ya mahabudi da mun ce ganin ka kawai nake so na yi wanda ya gan ka na tabbata wahala ba zai fanta ba dabini ina kai da kai ka taka da fiya shugaba annabini masoyin ka ne manzalina mawakin ka ne annabini hadimin ka ne annabini mai kaunar ka ne annabini kadarar ka ne manzalina mai neman ka ne manzalan mai kwaɗayin ka ne mai tsantsar kaunar ka ne dan Allah rasulullah kar da ka bar ni ya shugaba taka lafiya mahadi dole da kai ake lamari zauna lafiya annabi wanda ya so ka ya ci gari kullum ambatan ka nake na nitsa na yau zikiri sannan da ya alƙawari har gaban abada ba zan farka ba sanne cikar dukan mai cika tintini ni masoyin ka ne kai da balaraba larabawa komai na wani kina ka ne komai ma kawai ya tafi tun da ka nuna ni na gane lallai rayuwa ta yi kana a san ka ya shugaba ta haga bangaba annabi Allah bai tabbatar ka ba gara gabar duka matsayi ban ji isa irin taka ba kanka taho ya kawo ka bai sharadi a kaunar ka ba kanka faɗa ya bi ka ba Allah bai yi maka ba manzali sa gaban ka kaje Allah ne ya ce ka isa ka take dukan mai isa wa aka ce da shi ya isa ka kulle isa da isa sai da isa ta ce ka isa sannan rabbana ya wuce ba zai ka kita karkawa ban fatima shayago mai mulkin ciki da waje annabi kai kaje basuwa wa ya tafi balle ya je
kai ka sayar da duk mai zuwa sai da ka kai su duhu suka je lallai tambari dole ne in buka maka shugaban shugaba da bini ina kai da kai ka taka da fiya shugaba Sariki ne a karfin jiki kyakkyawa uban masana limamin dukan arziki sariki mai fada a rike dole a bi ka sadiki albarbar kace ta gani babu abin da bai ci ta ba lallai duk cikar matsayi ya tare gurin annabi dan haka kai kadai na rike san ka nake yi wa ladabi mai kamshin jiki da cika zauna sayyidul arabi sanda nake yi wa annabi ban gane ina nake ba wani guri umari jinjina dan asali mijin mariya ya gayya uban tafiya babin dukan anbiya shane majiran masana mai kame gudun makiya wale ne cikin makiya ba kai fatari da ruhinsa ba ka kura wanda duk ya tafi ka kai wanda bai tashi ba duk lamarinka ya tabbata ba kai furcin da ba haka ba an tsare gaskiya da cika sai da kazo take ta zuba wanga badara ne ka isa marhaba bika shugaban shugaba yayyar jaba ta kama wasa ce da duka hankali kaskanci kwa ya tabbata ga bege wanda ba mun sani duk asiken da ba naka ba duhu ne sani ya adali annabi kai kadai ka saya bayan kai ban ji an tashi ba takawa da kyau lafiya tun kafan mu ajali wane ne irin namu ne ga masanin da ba malami kauna ta da kai annabi ta sa zuciya ta dini nisana da kai shugaba karda ya sa bazan ranka ba da bini ina kai da kai ka taka da fiya shugaba ta hakira ni ko ba kafa sana ta ho gaishe da kai tunda na gane ni naka ne alfahari nake yi da kai wannan annabi ka isa Allah ne yake ji da kai
dan haka dole in ci da kai zaman ka da lafiya shugaba saban me gaban samuwa ka girme wa kowa tini mai kyauta uban kyauta wanda yake rukun zamani kowa yayi da taka yayi kai ka iya kake lamuni babu da dai cikin anbiya da bai ruko dage sarkawa wane ne irin namuni wane ne kamar namuni wane ne baka bashi ba wane ne baka kai shi ba wane ne baka yi masa ba wane ne bai ba wacce isa ba ta zo maka ba ba matsayin da bai bi ka ba annabu marhaba marhaba annabu dole ne ka isa manzazar cewa kai isa sai da isar ka duta isa annabu kai ka dai ka cika manzan Allah da masu cika da ka sayyidi da anbiya ka da kyau uban anbiya zaman ka da lafiya muntaka kai ne jarumin jarumai kai ne malamin malamai kai ne annabin saumai kai ne annabin kasai san ka muke tai sosai Allah dai Allah ka ne Allah shi garkuwar ka ne Allah shi hajjin ka ne Allah shi masoyin ka ne Allah shi abinin ka ne komai mai biya maka ne komai mai gaya maka ne manzon mai mai taya maka ne komai mai amsa maka ne Allah masoyin ka ne annabi ne mai san ka ne manzon Allah mai yaban ka ne haka lafiya annabi tashi da lafiya shugaba.